shugaban kwamitin kula da harkar mai ta majalisar wakilai wato Akinjala ya ce za su gayyaci shugaban hukumar NNPC wato mai kantibaru domin ya zo ya yi bayani akan yarjejeniyar safarar mai inda aka samu wato rashin kuɗi na kimanin naira tiriliyan 91 wanda ya ce wannan kuɗi da aka rasa shine kasafin kuɗin ƙasar na kimanin shekaru 12 wanda shi mai kantibarun kuwa ya musanta haka inda zai bayyana a gaban kwamitin don ya yi mata bayanin abin da ainihin yake ciki. A wani bangare guda kuwa za mu ji mayaka Boko Haram sun kai hari ne a jihar Maiduguri a jihar Borno a Najeriya inda suka yi sawarwarin kashe rawuka kimanin 13 har da wani babban limamin masallaci a ciki. Aka ɓannatar da dukiyoyin al'umma da yawa. A wani bangaren kuwa za mu ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da matarsa Hajiya Aisha Muhammadu Buhari sun yi bikin karrama sababbin waƙoƙi da aka yi wa shugaba Muhammadu Buhari da yakin neman zaɓe inda suka karrama mawaƙan da kyaututtuka da kuma namban yabo daban-daban.